الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. يقول جل وعلا: قل أطيعوا الله كتشيمسو، قل كتشيم الأمة أطيعوا الله كيما الله طاعة وأطيعوا الرسول كيما منزون الله طاعة. فإن تولوا إن كنك بعد بايا طاعة زواج النبي فإنما عليه فإنما يند على مرين يتي فإنما عليه ينا النبي ما همل أبند منك دورا مسا shine na isarwa tabligh ya yi muku wa'azi ya gaya muku abinda ni Allah ni ce. Wa alaikum yana bisa kanku ko kuma mutane ma hummiltum abinda aka dora muku na da'a zuwa ga annabi ku yi aiki da umarnin da ya muku. Amma wa in tudi'uhu in kuka yi ma annabi da'a cikin al'amuranku duk abin da za ku yi ku tambaya annabi ya ce ai to ta hattadu za ku shiryuwa. وما على الرسول باب أبند أجا منزونكم إلا البلاغ المبين إلا البلاغ سيد إسروا المبين دبيناوا سيد إسروا دبيناوا أبند أجا منزوج أنا كوي. أما وعد الله الذين آمنوا الله تشموني القولي قول أن سكي إيماني منكم دقا تشنكو ما سو أيكي ده الشريعة أنك إيماني هو يبقى نباتي كذبا ما سو أيكي ده الشريعة أمرنا الله أمرنا النبي la yastakhlifannahum sai na mayar da su kamar a tahiyar da waɗansu a kawo ku fil ardi cikin ƙasa kama stakhlafa allazina kamar yadda na mayar da waɗannan mutane min qablihim da sun ka wuce gabanin su min bani isra'il ina fir'auna da jama'atai Allah ya tafiyar da su kawai ya kawo Musa da bani isra'il. Sai Allah ce kuma wala yumakkinanna wallahi sai na tabbatar lahum zuwa gare su dinuhum allazi irtada lahum dinuhum addininsu allazi irtada lahum wanda ni Allah na yarda da shi. Inna dina inda Allahi al-islam. Wala yubaddilannahum sai na musanya musu min ba'di khawfin bayan tsoron da suke da can ba su da karhi sai ba su amanan aminci cikin ƙasa su kasance su ce magana ana ji. Ya abuduna ni amma sharadi suna bauta mini ni kadai la yushrikuna bi ba sa tarayya da ni sha'in da komi. Wa man kafara wanda ya kafirce ba da zalika bayan haka kuma na sanya ku kune masu iko kune adda daula wanda ya kafirce ba da zalika bayan haka fa ulaika taron waɗannan mutane humul fasiquna sune fasikai. Wa aqimu salata ku tsaida sallah cikin lokaci wa atu zakata ku ba da zakka wa ati'ur rasula ku da'a zuwa ga manzon Allah la'allakum cewa ku haqiqatur hamuna aijin kanku. La ta hasabanna allazina kakkai zaton waɗannan mutane annabi kafaru da suka kafirce mu'jizina ko suna tsere muna ne fil ardi cikin ƙasa a muna nan ga ganin su. Wa ma'awahumun nar makoma su wuta wala bi'sal masir tir da makoma insha Allah ta munana wala bi'sa ya munana almasir makoma ka rayu duniya ka koma wuta ya munana. Ya ayyuhal ladzina amanu ya ku waɗanda kun ka ba da gaskiya da Allah liyasta'zinukum ya nemi izini gare ku allazina waɗannan malakata aymanukum da hannunku sun ka mallaka na daga bayu da kuyangu da aggare ku su nemi izini in za su shiga. Wallazina lam yablughul hulma da waɗannan diyanaku wanda ba su kai gurin balaga ba lam yablughu ba su kai ba alhulma muhalci kamar ba su balaga ba minkun daga cikinku to su ma su nemi hanya amma sun kusan balaga ha salasa marratin cikin lokuta guda uku. Da kaji an ce salasa marratin din nan salasa dai kun san uku ne ko marratin shine awqat gashi na sallah ƙara bayyana muna min qabli salatul fajr tun ba ai sallah asuba ba a wannan lokacin nan shi ma mutane suna barin tuwansu suna yin kwanan da suke so. Wa hina tad'una siyabakum da lokacin da kuke aje tuwayinku ku huta min az-zahirati daga rana daga ini da rana ta ini malam da ka shiga dakin ka sai ka yadda tuwaye ka aje ka huta. Wa min ba'di salatul isha da bayan sallar isha'i nan ma kun kuna hidda tuwayenku da kun shiga gida. Salasu auratin lakum lokuta guda uku ne zuwa gare ku. Salasu auratin awqatun lokuta guda uku kenan gare ku da kuke hidda tuwaye ku huta. Laisa bai zamanto alaikum gare ku wala alaihim ko gare su junahun ta laihi ba'dahunna bayan waɗanga lokuta sun wuce in ɗiyan ku yara ƙanane bai in za su shiga
a ce sai sun yi sallama ko da wani lokaci sai sallama, shiga wurf fito wurf kaɗan kaɗan shigo. tawafuna suna cewaya alaikum gare ku saboda hidima, ba'adukum shashan ko ala ba'adin daga shashe suke kamar duk fami guda ne da kai da diyanka shine ba'adukum ala ba'adin. fahimna. kazalika haka ne yubayyinu Allah ce bayyana lakum gare ku al-ayati ayoyinsa, wallahu Allah bana dokokin shi, wallahu alimun Allah masani ne da al'amuran bayinsa, hakimun Allah gwani ne.